bash ne fa. Ashe mun faɗa suna ji arewa muke sake a ce muna nan muna cikin wuri a babbake muna da artist manyayen film ma people a sake kullun a kashe mu a sace mu abu a sawwake abinda kudu ta yi 3 days shekaru a shi muke gamu da jama'a fans ina arbaba mai rake muka ce ayi mu jalayi da kera sallake uwa arewa ina ne wajen masalan kike abun haushi duk abun da na samu ake a ce kina da zazzabi ba wanda zai kula da ke ga mu da manya sun fake suna ta ci da ke to ga guda daya dan mama ko zan mutu ake ina kiran mutane na duk armace da ke mu kama masalan arewa a yanke a daddake faɗa ma gwamnati jama'a ne mu'amalar kike inda fim ya zo mawaki ya zo dan kwallo ya zo yan arewa mu zo kawai masalan arewa a duba nufin kudu da arewa duk yayanka ne amma ka tare a kudu to mu mai laifin mu ne kidnapping arewa sace arewa abu gwamnan karaya kai mai hari duk arewa to celebrity sun arewa ga albishiru ana ta rusa yankin arewa duk kun yi shiru ku kun buga ne ku tare ya kasanyen siyasa har da mai neman dubu ban me karasa to ba mawaka ba bayan fim ba malamai ba bayan kasuwa ba sannan ban ware sarakai ba sunan sakona wannan karin leka gidan kowa in ka san kayi sa to me riba gashi dai muna ji muna gani musamman a kudancin kasar nan yanda mutane suka fito suka yi zanga-zanga ta lumana akan abin da yake damun su kuma cikin kankanin lokaci gwamnati a ta resolving issue din so me zai hana mu ma a nan arewacin Najeriya mun san matsalolinmu suna da dama amma akwai abin da ya ci mana tuwo a gwanya sama harkar insecurity na san wasu za su yi ta cewa ai mu ne muka ba da gudunmawa a bangaren waƙoƙi ta hannun harkar gwamnati mai isa yanzu kuma muka ƙi fitowa mai magana so kamar yadda kowa ya sani dukkanmu mun yi wa wannan gwamnatin kyakkyawan zato da mu da ku kowa mun yi tunanin wannan gwamnati ta za ta kai mu gaci ba don kuɗi muka yi ta ba da inda don kuɗi muka yi so mu yi ba mu yi wannan gwamnati ba akwai inda aka gayyace mu da yawa za a ba mu dala za a ba mu kuɗi muka ƙi muka ce mu wannan jam'iyya mu kuma wannan shugaban ƙasar shi za mu yi saboda muna da kyakkyawan zato a kansa muna da yaƙinin cewa zai kawo sauyi da canji kamar yadda ya alƙawarta so abubuwa sun faru ko kuma in ce suna ta faruwa musamman a arewacin Najeriya so ina kira ga mutanenmu musamman mawaka 'yan fim celebrities bloggers da dai sauransu masu faɗa aji masu ruwa da tsaki kamar yadda yawancin suka fito mu ma mu fito mu yi magana mu zama muryar mutanenmu musamman al'ummarmu da suke Katsina mutanenmu da suke Zamfara da sauransu wanda ake kakkashewa abin tausayi wasu sun yi gudun hijira sun bar gidajensu na ji labarin wata mata da ta ce dusa suke ci dusan ma an hana su ci manoma ba dama su yi noma abubuwa dai na tashin hankali da suke faruwa a arewacin Najeriya so in ba mu magana ba yanzu sai yaushe za mu yi magana dole mutane su yi judging dinmu su yi korafi a kanmu sakamakon mun yi shiru mun ƙi cewa komai so ina kira ga duk 'yan uwana cewa mu fito mu ba da gudunmawa tunda mun lura cewa gwamnatin nan in dai har za a iya magana answers cikin kwanaki 3 a ending issue din why not mu ma mu fito mu yi magana akan in ma ya kama mai zanga-zanga ta lumana ne mu fita ne in dai an ji su mu ma za a ji mu duk da dai wancan abu ne duka na Najeriya amma mu wannan ya fi ci mana tuwa ƙwarya mutane nawa aka kashe yanzu mutane nawa aka kidnapping kaga mutum gidansu suna fama da abincin da za su ci an kama mutum a yi kidnapping din shi an ce